Jikar Makata kashi na 11. Ci gaban labarin namu. Tsaye Ammar yake ƙofar gidansu Makata. Jikar Makata kashi na 11. Ci gaban labarin. Tsaye Ammar yake ƙofar gidansu Makata jingine da motarsa yana kallon mutanen da suka yi dab a ƙofar gidan suna kallon mota yare da manya. Yau yana da aiki amma saboda cika alƙawari da amintaka ya saka shi cewa da kansa zai zo ya ɗauki amarya wanda Abba ya so ya turo mota shi ya hana. Haidar na can shi ya ma manta da wani aure yana harkar gabansa kullum sai ya zo gun Ummi 3 times cin abinci amma bata ƙara tada masa da maganan ba. Fitowa Abba ya yi tare da cewa Ammar ba za ka shigo ba? Murmushi Ammar ya yi tare da cewa sai dai wani lokaci baba. Da yake haka suke kiran shi da Haidar. Kafin Malam Faruku yana da ya amsa ne ya ji kukan Shatuwa da aka doso ƙofar gida da ita tana faɗin ba ta zuwa. Turƙa shi Ammar ya faɗa yana murmushi. Ai kuwa juyawa suka yi daidai Makata na riƙo hannunta ita ma tana goge hawaye. Su Ili na bin su ma suna kuka. Sanye take da t-shirt da riga na kanti sai hijabi ɗinta da ta saka na sallah da ya tsaya a iyoyin cinyoyinta. Kama kalaban kanta ta yi kama shi a tsakiyar kai sai kamar ta yi a cuci maza. Farar ƙafar nan tata ta ji yankan salatif da ta kwanta da shi wanda ya ji maganin mata ya yi mata baƙi sosai har da yatsunta na hannu da tafin hannunta an sa fulawa. Fuskarta ta yi fayau sai ta ƙara fitar da masifaffen kyau. Shi Ammar ma sai yanzu yake ganin kyan nata. Tana kuka ba rufe fuska haka ta saki baki tana kuka kai da gani ka san sarganci ne ke damunta. Dariya abin ya so ba wa Ammar sai ya gimtse. Buɗe musu mota ya yi aka sa kayanta a but da Ikili ta riƙo da Mairo. Hassi matar Malam ta riƙo hannun Shatuwar daga gun Makata tare da cewa yi haƙuri daina kuka kin ga tare da Abbanki za ki je. Kada ki saka shi kuka shi ma. Kalla ki ga ransa ya ɓaci ganin kina kuka. Ɗago da kanta ta yi kuwa ta kalli fuskar Malam Faruku da idonsa suka yi kaɗa ransa a ɓace ganin kukan da budurwar 'yar tasa take yi. Kamar comedy Shatuwa ta goge hawayenta tare da cewa Abbana ba kuka nake ba, ai ba zan yi kuka ba tunda ina ganin ka kullum. Ummata da makatata kawai zan daina gani su Ikili ba zan kuma ganin su ba. Tana gama faɗa haka ta buɗe baki ta ci gaba da rera kukan nata. Tuno da abin da za ta yi ko kuma abin da zai faru. Wannan karan Ammar kasa riƙe dariyarsa ya yi sai da ya dara. Wa ya faɗa miki ba za ki kuma ganin su ba? Duk za su zo nan da kwana 2 su ganki. Ikili ma da Mairo su ma zan kawo maki su. Ke ma za ki riƙa zuwa duk lokacin da kike so. Ammar ya faɗa yana murmushi. Da gaske Abbana? Shatuwa ta faɗa kamar ƙaramar yarinya 'yar 2 years. Ɗaga mata kai Malam Faruku kawai ya yi kasancewar tun gida sun yi sallama da ummanta shi yasa da bata ga fitowanta ba bata damu ba. Rungume Makata ta yi da ke ta sharar ƙwalla tare da kallon su Ikili tunowa ta yi da kuɗin da aka bata da ta saka cikin wata jaka da ke kafaɗanta kamar ta wanzamai baƙa. Buɗewa ta yi tare da shiga motar ta yi musu hannu suka zo. Ciro kuɗin ta yi ba tare da kowa ya gani ba ta damƙa wa Mairo a hannu ta ce ku riƙa siyan wani abu. Amsa Mairo ta yi tare da rungumo ta suka fashe da kuka tare dukansu. Duk wanda ke wurin
sai da ya yi ƙwalla saboda ba su taɓa rabuwa irin haka ba sai yau tun suna yare suke tare duk wata badaƙala tare suke yin ta gashi suna son junansu sosai. Allah sarki. To ku fito mu tafi rana na yi Malam Faruku ya faɗa cike da tausayi. Sakin shatuwa suka yi Malam Faruku ya rufe motar ya zagaya ya shiga side ɗin da Ammar yake domin ya daɗe da shigewarsa shi Ammar ɗin. Jiyowa ta yi tana kallon Makata da ke ta sharɓar kuka hannu ta ɗaga musu tana kuka su Yasira duk ana tsaye. Masu kallon mota suka koma kallon Hajiya Shatuwa har da ƙwalla. To sai dai mu ce Allah ya sa Shatuwa ta shiga sabuwar rayuwarsa a sa'a da kuma a cikin alkhairi. Misalin ƙarfe 3:30 suka shigo katafaren gidan na Alhaji Yusuf wanda mai gadi ne ya buɗe masu gate kasancewar motar Ammar ba baƙuwarsa ba ce. Fakin ya yi tare da cewa alhamdulillah mun kawo lafiya baba. Murmushi Malam Faruku ya yi tare da cewa Allah abin godiya. Jiyawa ya yi tare da cewa Shatu bacci take tun ɗazu. Bari na zagaya na tada ta. Juyawa Ammar ya yi ya kalle ta. Kwance take bayan kujera ta ture wuri ɗaya. Baccinta kawai take buɗe motar Ammar ya yi ya fito ya zagaya. But ya ciro jakar kayanta guda biyu irin ta Makka madaidaiciya ɗaya sai kuma Ghana Muzgo ƙarama mai cike da kaya. Gidan ya shige ya bar Malam Faruku da Gimbiya Shatuwa. Ummi da ke zaune tana yankan akaifa kan kujera. Tana ganin Ammar ta miƙe tsaye cike da fara'a ta ce alhamdulillahi sun iso. Baba fito ki gani sun iso. Da sauri Baba ta fito daga kicin ita ma cike da murna. Ta ƙara sagon Ammar alhamdulillah ta faɗa tare da karɓar kayan na Shatuwa ta wuce ɗakin da aka gyara mata nan ƙasa ta ajiye kayan tare da fitowa tana ta faɗin maraba maraba da kishiya. Daidai Malam Faruku yana shigowa da Shatuwa da ta so mai tun a compound ɗin ganin gida kamar aljanna. Baki sake take bin ko'ina da kallo ta kasa magana har suka shigo wanda Malam Faruku ne riƙe da hannunta. Saurin taro ta Ummi ta yi ta rungume ta jikinta. Ƙamshin da ta ji ne a jikin Ummi ya dawo da ita hayyacinta. Runtse ido ta yi ta ƙara buɗewa wato duk hasashen da take ita Makata da imagination ɗin gidan mijin nata ganinsa ta yi ya fi duk wani tunanin nata. Sakin ta Ummi ta yi tare da kallonta baki sake cike da murna ganin yarinyar haɗaɗɗiya fiye da yadda ta ganta a hoto. Sannu da zuwa daughter sannu kin ji? Sannu Malam Faruku mun gode sosai Allah ya maka yanda ka yi mana. Mun gode Ummi ta faɗa duk ta ruɗe wallahi da ganin yarinyar. Sai lokacin ta kalli fuskar Ummi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin Shatuwa ta faɗa da ƙarfi tare da ja baya ta ce Abbana aljanna nike ne? Na ga matar hurin aini da kuma wannan katafaren gidan Abba ko mutuwa muka yi ne aka mana hisabi tun da wuri haka. Shatuwa ta faɗa cike da natsuwar da ta zo mata take tsoro ya mamaye ta da kuma tsoron Allah wanda tsakaninta da Allah take faɗin maganar nan. Domin a tunaninta baccin da ta yi mutuwa ta yi yanzu da ta farka kuma aljanna take. Ba Ammar ba hatta da Baba Amina da Malam Faruku sai da suka yi dariya. Ita ko Ummi murmushi ta yi tare da cewa ba mutuwa kika yi ba Aisha. Zo zauna nan. Gidanki ne kin ji? Ta jawo hannunta tana shirin zaunar da ita. Ai at least Shatuwa ta ƙwace hannunta ta yi bayan Abbanta da ke tsaye farin ciki kamar ya kashe shi ganin tilon 'yarsa a wannan matsayi. Abba mu koma gida don Allah ummana nake son gani da makatata su za su gaya min idan ba mutuwa ne ba da gaske ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ikon Allah Baba Amina ta faɗa tana murmushin ganin ikon Allah. Amma dai banda dariya babu abin da yake a zuciyarsa cewa yake Haidar zai fara magana yanzu an samo daidai da shi. Da ƙyar Malam Faruku ya samu ya rarrashi Shatuwa da
kira mata Makata da umminta cikin waya sannan ta natsu. Ta zauna tana kallon ummi kamar wata sabuwar halitta ganin kyau na magana. Domin ita ba kallo suke ba balle ta san wasu Indiyawa. Farin ma na ummi ba irin na Najeriya ba ne. Wannan ita ce mahaifiyar mijinki kuma ke ma mahaifiyarki ce. Kin ji ko? Eh Abba ta faɗa. To yanzu nan ne sabon gidanki daga yau kin ji ko? Eh Abba ta faɗa tana ƙara kallon gidan take. Huɗubar Makata ta dawo mata cikin minti uku ta saki ta dawo hayyacinta. Ummi ta ba wa Baba Hauwa umarni ta kai ta ɗakinta ta nuna mata komai. Ta yi wanka ta fito ta ci abinci bayan ta sallami Malam Faruku ya fice. Da yake yau Dadi shi ya yi dirabin baya gida yana kamfani sai ƙarfe 4 yake tashi. Ai kuwa yadda aka umarci Baba Hauwa haka ta yi. Ɗakin ƙato ne yana ɗauke da makeken gado an shimfiɗa masa zanin gado ash color mai bargo da 6 pillows sai kayan kallo gefen wall da ƙaramin firij sai kujeru biyu gefe ɗaya da seat na kaya da kuma shura mai cike da takalmi kala-kala da jakunkuna na gayu da ummi da kanta ta siya mata su. To har cikin seat ɗin nata ne cike yake da ɗinkunan kaya kama daga abayas English wears da sauransu. Ba ƙaramin saka ta aka yi cikin farin ciki ba. Domin dai ba ta taɓa sa ran ta kai haka ba. Da yake tana da har da Ƙur'ani sai abubuwa suka zo mata da sauƙi sosai. Duk abin da Baba ta nuna mata take take haddacewa domin da Baba ta nuna mata yadda za ta yi abu za ta tambaye ta ne ta yi. Ai kuwa sai Safura ta nuna daidai yadda Baba ɗin ta nuna mata. Sai Shatuwa ta yi daidai yadda ta ga Baba ta yi, take kuwa Shatuwa ta shiga ran Baba. Haka ta fito tare da gaya mata saƙon Ummi. Nan ta saka kayan da Baba ta ajiye mata a kan gado atamfa sai golden da kuma gyalenta sai takalma maroon kuwa shaƙe yake da turaruka da abubuwa. Kasancewar ta yi sallar la'asar ba ta fito ba sai a ran ƙarfe 5. Har Ummi ta aika Baba ta kira ta jin shiru ya yi yawa sai ga shi ta fito tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Abin nan na baƙunta ni kam na ce Tun daga Baba Hauwa har su Ummi da Dadi da ke zaune falo baki suke kallon kyau. Gaba ɗaya kyanta kyau ya ƙara. Babu abin da ta shafa wanka kawai ta yi ta saka atamfar zani da riga wacce kamar a jikinta aka auna ta. Ɗan kwali ba ta iya wani ɗaura sa ba sai wanda ta saba. Ta zubo gashin da aka mata kalaba ya baje guda 4 biyu baya biyu kuma a gaba. Shi kenan fa amma zo ka ga kyau yadda atamfar ta domin ita ta ƙara wa atamfar kyau. Wannan yarinyar Alhaji sai na ja ma yaron Ummi rai a kanta. Ba dai ya ce ba ya so ba ko? Ummi ta faɗa tana dariya. Murmushi Abba ya yi bai ce komai ba. Ganin Shatuwa ta ƙaraso ta tsuguna ta gaida Dadi domin ta gane sa. Ina yini Abba? Lafiya lau Aisha. Ya hanya ya gajiya? Alhamdulillah ta faɗa. Allah ya miki albarka. Amin ta faɗa. Ya ci gaba da yi mata nasiha kafin ya ce tashi ta ci abinci. Riƙo hannunta Baba Hauwa ta yi ta wuce da ita dani. Ta ja mata kujera ta zaunar da ita ta fara zuba mata abinci tana mata fira. Rahama gobe Salima za ta fara zuwa su fara lesson da Aisha. Na yi magana da ita. Wow Ummi ta faɗa. Sun haka Alhaji? Eh ai gwara a yi komai da wuri. To Allah ya saka da alheri Ummi ta faɗa. Amin ya ba ta amsa. Yaron nan yaushe ya ce maki zai dawo daga China? Ya ce nan da sati 2 to Allah ya dawo da shi lafiya. Amin Ummi ta faɗa kafin ya miƙe ya ce zai je gidan Alhaji Auwal ta masa a dawo lafiya. Yana fita ta kira wacce ta yi bukin za ta zo ta fara gyara Shatuwa ciki da waje da nuna mata girki na zamani da kuma dressing da wayar mata da kai. Nan ta ce za ta zo bayan sallar la'asar.
Ba ƙaramin daɗi Ummi ta ji ba tafiyar da ta kama Haidar zuwa China yau emergency bayan sallar azahar domin so take ya gigice idan ya dawo ya ga Shatuwa. To fa ku ji fa. Ni dai zan dakata a littafin amma a nan masu saurare na sai mun a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da kuma like. Ta ku dai ce har kullum 'yar amana novels. Na gode.